fa yayi to kai ina kai tinda ka gaskiya yi dai baka yanda ya fito a namiji ba soja mazan fama ai da na gan ku cikin dressing din nan sai na tuna lokacin da muka je yakin duniya na 8 lokacin ai bai yin ah wane ku yara ai kuma yanzu sojojin yanzu gata kuke samu wallahi sojojin yanzu gata kuke samu mu lokacin fa abinci hana mu ake bullet muke ci wallahi bullet haka ba ma abinci sai dai mu tasa bullet mu sa ba ma ba mai shike dafa mana bullet sai ko mu dan zuba dan ruwa mu dan zuba kawai mu hau ci kawai wa ku yanzu ga ta ku ah to ku shiga ciki a nan samu wani abu ba dan kai ne fa ba matsala yayi labbaik Allah ya sharika laka labbaik masha Allah ah assalamu alaikum alaikum salam ustaz ya assalamu alaikum sanu to ya etta waje na take alhamdulillah shi wato ainihin kasan mun fi samu da ruwan zamzam wannan ma ba zai gagara ba masha Allah ai kasan ku ustazai kaga ce maka abu an hada da malamai ko kai ne dai wato ainihin kana da biro ainihin alƙalam ta biro mu ai ba arsa biro za a rubuta muqaddama kenan ina alfahari da kai a matsayin ka na sarki na wato ainihin ita fikratuka ainihin bikra a na san wannan bikra ki da an ce bikra ti budurwa kenan ya ta kenan waje take ainihin ka san sana'ar raki nake tana sai da so na shiga in fito kawai sai na ga ba ku ustaye bai kamata a raina sana'a ba ita ainihin ta cigaba da tuka na tare jari na da raki na a matsayin zanje in saida kafin in shiga in fito kawai ainihin sai na tadda tana sha masha Allah kai wal iyaz billah so ainihin inni dalaqaha ainihin salasa marwa inni dalaqaha salasa na'am salasa di na'am wani ragungona ne da na taba gani ainihin za ka kawo mu rago kenan ko ina ainihin na sake ta saki uku na sake ta kasan ba ma son matsi Okay dama dan lakan nan saki ne yake nufi masha Allah gashi sai bata in ka bayar ka masha Allah bari mu dan kara ruwan masha Allah wato ettawo ka zo ka dalaka a gaba na kenan kasan komai da musulunci ne tana da ake so kasan ta haka muka fara to kuma ta haka samu kama masha Allah ai kama ina mijin kokari to masha Allah in wannan sai dai ya hauta da duka to na baka lafiya kai a'a ka tsaya anyi abinci ai ya ka tafi baka ci abinci ba masha Allah kai masha Allah wato ainihin ina fatan kuma akwai lahim na cikin sama nama a za a samu nama kai dan ilu ka zo nan kai da abokin ka ku zo kamata mutum ya kuskura baki kafin ya ci abinci lafiya da wannan kana ai ko dani ce a'a larabci wannan bawan Allah ka riga ne shi sirki da yawwa Kanwar laure ita ya saka da larabci a gaba na kanwata ku ci uban shi Allah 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 what